Kamal. Daure. Na'am. Daure abokina daure. Daure abokina daure. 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 Wallahi. Daure. Wai, Kamal, abin da ke so in sani, me ya faru? Hatsari aka yi ne ko yaya? Yaya ba accident bane. To, wanda inda accident ne ma da sauki saboda za a iya recovery. Amma wannan abin da ya faru cannot be undo. Yaya. Shashasha ne. Banza ne. Na barar da komai. Na lalata abokan mafarki na. Abubuwa sun lalace. Wai kai Kamal, ka ce mana ba haɗari. Ya kamata ka gaya mana menene ya same ki. Anti. Na'am. Zan miki nasiha. Kar ki wulakanta kowa. Bawa, ko mace ko namiji, ko babba ko yaro, in kin gan shi ki girmama shi a kowane hali. Ga wannan maganin. Ka daure ka sha saboda za ka ɗan rage tension ɗin. Sai an jima yaya. To, Kamal, kai ko shi ku yi mana bayani mana. Ka ce ba hatsari ba ne, me ya faru? Zai maka bayani kan shi. Sai an jima. La ilaha illallah. Bashir. La ilaha illallah. Bashir. Ya, an cikin ta abin da ce ko? La ilaha illallah. Wani shiga ɗaki. Za ka iya tashi? Ɗaki nan je in kwanta. Jiri nake ji. A'a. Rike ka ne ko kuwa? A'a ba shi. La ilaha illallah. Ni banza na cuci kaina. Mafarki na gaba ɗaya ya rushe. Yau Allah da kai nauyi gare ka dan Allah Bashir. Kana faɗo mu aka. Tashi. Wayo Allah kai wanda yaro. Na ga samu na ga rashi. Na ga samu na ga. La ilaha illallah. La wannan tashi daga bacci tukunna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ke san na ashe nauyi ne shi haka? Ya kusa maka 2-0. Na cuci kaina. La ilaha Ai wanda al'amarin ya fi. illallah. Billahi. Wayo Allah na. Wayo. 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 Mu je gun yaran nan. Wayo. Wayo. Ina kamar ne. Ina kamar. Ya fita da ya fita. Ina. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kai. An Jamila. To bi bari bi shi ba sai taushe shi a ciki ba. Ba irin abin da ban mata ba. Na ba ta haƙuri, na durƙusa, na mata bayani, na nuna mata wannan kuskure ne, amma wallahi ko saurara na ta ita ko sauraro na ta ita. To, wannan babu shakka kan wato ba ma kuskure bane rashin hankali ne. Ashar, al'amari bai daɗi ba. Yanzu Bashir so kake ka faɗa mana cewa wannan al'amari ya fasu. Wallahi ban sani ba anti, wallahi ban sani ba, amma hora ta yi mana, hora irin ta kare. Ga barazana ma ta ce in dai ma ban bar kofar gidansu ba za ta kira jami'an tsaro a zuwa ɗauke muka baki ɗaya. Wannan kuma ta yi daidai saboda ai ta haifu ta zama cikakke ya mai kara yancin da kuma haƙƙin ubanta. Yaya, dan Allah alfa ma ɗaya nake nema. So nake a tada tauga mai ƙarfi, taudattawa manya-manyan mutane. A haɗa da limaman nan, dan Allah a je a bada baki a ba su haƙuri. Su yi haƙuri dan Allah dan annabi kan maganar nan a ce a ruguza ta. Dan Allah da annabi su bari abin nan. Gaba ɗaya ni wallahi tallahi hope ɗina yana kan harkar nan. Gaba ɗaya in aka yaka an ruguza min lissafi yaya. A'a gaskiya ni ba za ni ba. Fi sabilillahi ba zan je ba saboda Allah. Kai na ga alama so kake yi wato ni ma in je yadda aka yi muku ni ma ai mana kenan ko abin da ke nema kenan. Haba abban Mujahid, ai da ka dan gwada. A'a kan ba ki fara roƙona. Fi sabilillahi shi ya bata kuma shi zai je ya gyara. In ta yafe maka shi kenan ni na kurin in dai har ta yafe maka to mu za mu je da abin za a je yi amma ka je ka wulakanta mata mahaifinta ka wulakanta mata dattijo kuma ka ce a je a bani hakuri Ka ga Bashir, ni a shawarci ka je ka samu mahaifinta ka durƙusa ka roƙe shi ka yi mishi magiya zai mata magana in Allah yadda zai mata magana in ya mata magana na san za ku daidaita tunda ka ce tana son ka aiko ba haka ba. Wallahi tana suna sosai anta Jamila. Tana son ka? Tana suna waya. To shi kenan. Tana suna. To abin da za ka yi zuwa za ka yi ka je kai kokari kai ta bada hakuri. Kai kai birki ma sosai a ƙasa. Mara toka ka dinga watsawa a kanka. Ka fahimta?
tunda kai ka take sai kai aure jari